Hey, yau ƙasata ta zamto kwata wajen zub da jini. Dole ne in faɗa don zuciya ta kwai bayani. Tun asuba muka fito mu da kwarkwatan mu, manya da yara tsofaffi. Hai, mu dukanmu mun zaɓe ka shugaba don kai mana adalci, amma a yanzu talakawa da ƙyar suke cin abinci. Wasu sun bar garinsu don saboda babu tsaro, yunwa ta cinye jikinsu sun koma tamkar horo. A sace wannan gobe ma ka ji an sace wancan, a kashe wannan an ji ma ka ji an kashe wancan. Hankali ya kasa kwanciya yau a cikin ƙasa, mutum yana zaune a gida shi da iyalinsa. Za a yi mai barazanar kuɗi ko a ci rayuwarsa. Ya Allah Ar-Rahmanu ka kawo mana agaji, dan abban Fadima wanda ka fi so ya Ubangiji. a shafa ne ko kace da ni yan waka. Yau sako na akan talakan ƙasa zana mika, hadda masu kuɗi da masu mulki haɗa duka. Baka girban abu dole sai wanda ka shuka. Ai mu ma talakawa da laifin mu, ba ma barwa Allah ragama abin da ya dame mu. Shi yasa Allah ya kyale mu da zaɓin mu. Astagfirullah Allah mun tuba ka yafe mu. Kafin shugaba ya hau mun ce shine za ya yi, mun manta da Allah shine mai maganin yanayi. Shugaba ya hau ya tadda ƙasa cikin laulayi, tun ba a je ko ina ba zagi muke mun canza ra'ayi. Yan uwa ku gane zagin shugaba ba shi da wata fa'ida, in ka zage shi ya lalace masifa kanka za ta fada. Ku zo mu gyara, in mun ƙi muna ruwa kusa da kada. Allah ka yaye mana wannan musiba ta tsada. Kasar mai ta sauya, kai komai ya canza, al'umma muna ta gani wannan mulkin zamani. Allah kare mu da shi, Allah kare mu da shi. Mulkin nan yayi tsauri, Allah kai mana tsari, ka samu canza tsari sannan mu yi aikin kairi. Mun ban ma dukkan komai, kai ne mai gyaran komai. Allah kai ne mai gyarawa, gyara mana ya Allah.